na ƙurungu ka je bangon duniya ka ɗauko min ƙwallon maganin da kakana ya aje ka kawo min zazzaba da zazzariya aya ta biya ta kakan bude su da kaɗa mata ayusi hagu dama ku zo ku haɗe ku taho nan. Wow! Salamu alaikum. Kai! Kuma dan doron warka. Kada ne mana sallama a nan ku. Ka shigo ta kafar hagu. Da laki. Da laki dan autan aljani. Taho. Taho. Taho da laki. Taho da laki. Allah ya tsire uwarka boka. Wayo. Boka. Menene damuwarka? Wato boka. Ka san yanzu rayuwa sai a hankali. Wallahi wani mai kuɗi a unguwanmu akan naira 200 ya ci mutunci na jiya, ya tozarta ni, ya yaga ni, ya fito da ni kan titi, ya cire min riga, ya sa aka yi min duka. Saboda haka ni yanzu ko ta bala'i ne ko ta masifa kai ko duniya za ta tashi mutane kowa ya mutu, ni dai bukata ta ne kuɗi boka. Ka ji abin da nake so a yi boka? Yawwa. Za mu samu 100. Wallahi ko naira 5 babu. To, yanzu zan lissafa ma yanayin ayyukanka. Da an jima zan je bangon duniya. Bangon duniya? Zan je za mu tattauna da ɗan autan aljanu. Zan biya ta Saudiya. In ciro hanjin balaraban kiyashi. Daga nan in biya ta Amerika. In ciro kan baturen kuda. Zan biya ta China domin ɗauko kyankyasan China. Domin akwai wani sirri a jikin fuka-fukinsa. Idan muka dawo gida Najeriya, muna son bayaraban bunsuru da bayarabiyar kaza. Da za mu haɗa mai wannan sirrin. Boka, wallahi ƙasashen nan da ka lissafo a TV kawai nake ganin su. Tsakanina da Allah. Amma ni in ban da hoto daga TV ban taba ganin Saudiya ba, China, America, boka. Ni ina zan samu wannan kuɗin kuma da zan kawo ma. Za ka samu. Tunda dai haka ta faru boka. Ni kawai a bannan da tafi na fasa yin kuɗin nan. Tunda ka zo nan gurin sai an yi. Domin nan gurin in ba yakin nan ba a zagaye yake da dakarun aljanu. Allah boka. Ke bari. Domin da kayansa. Mu ba a zuwa gurin nan a ba ta yin abin da muka lissafo. Wallahi sai na tafi boka. Sai ka tafi?